kar ki kasance mace mai riko. Mace mai riko, akwai mata masu riko bit ɗabi'a, za a yi ba wai ba za su yi haƙuri ba, ya wuce amma fa yana nan a ƙoƙon zuciya. To ina za a samu nutsuwa? Ba za a samu nutsuwa ba. Kullun zuciyarki tana nan cike kamar wata taska ce ta adana munanan al'amura da suka faru a zamantakewarki ta aure. Mijinki ya gaya miki bakan magana, kin adana. Yau ya yi miki kaza, kin adana. Gobe abu ya faru a dangina, ni bai ma yi min jaje ba, bai ma je ya yi kaza ba, kin adana, kin adana. Zuciyarki sai ta zamanto kamar wata taska ce ta baƙaƙen duwatsu da kike ajewa suna miki nauyi a cikin zuciya. Dole ne ki warware zuciyarki, ki wanke ta daga munanan al'amura ko saɓani ko damuwa ko rashin fahimta da yake iya giftawa a zamantakewar ta aure. Amma in za ki kasance mace mai riƙo, wallahi ba za ki zauna lafiya ba. Kullum wannan abin shi zai rika damun ki, ko da an miki alkhairin, ko da an miki ihsanin, wannan abubuwan da kin riga da kin cika zuciyarki da su ba za su yi tasiri ba. Wuri ne ya zamanto an cika shi da baƙin inki, ana ta zuba baƙin inki a cikin wuri. Kina tsammanin an zo an dan diga fari zai kasance ya mai da wannan abin ya zama fari? Ba zai zama ba. So amma in kullun kika cika zuciyarki da alkhairin da mijinki ya miki, kika tara shi ya zamanto shine ma'adanar zuciyarki, to ko baƙin ya diga zai sane, saboda farin ya fi baƙin yawa. Da haka mace wadda take son ta zauna lafiya a gidan mijinta, idan saɓani ya faru ko rashin fahimta ko rashin kyautawa, to tana bashi baya ne, ba wai dan bai dame ta ba. Ko da ya tsaya miki a rai, ki ri kokari ki rika mantar da zuciyarki. Shi in kika tarbiyanci zuciyarki akan haka, sai ki zauna lafiya. Amma in kika kasance mai riko, to lallai ke karan kanki ba za ki samu nutsuwa ta zuciya ba, ballantana ki samu kwanciyar hankalin da ake bukata a rayuwa, da za ta gadar miki da neman aljannaki yanda ya kamata.